Tsohon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC Farfesa Attahiru Jega ya jinjina wa Jami'ar North-Eastern University Gombe bisa bayar da ingantaccen ilimi ga ɗalibai. Tsohon shugaban hukumar zaɓen ta ƙasa Farfesa Attahiru Jega ya yaba wa Jami'ar ta North-Eastern University ne bisa tsarin gudanarwa da ingancin da jami'ar ke da shi, tare da kira ga sauran jami'o'i masu zaman kansu a Najeriya da su yi koyi da tsarinta. Farfesa Jega ya bayyana haka ne lokacin da ya kai ziyarar ban girma a jami'ar a yau Alhamis. Farfesa Jega ya samu tarba ne ta hannun mu'assasin jami'ar Dr. Sani Jauro, tare da shugaban jami'ar Farfesa Yusuf Amuda Yahaya, mataimakin shugaban jami'ar Dr. Sani Isiyaka da rijistra na jami'ar a sauran manyan jami'ai. A jawabinsa, Dr. Jauro ya bayyana godiya bisa wannan ziyarar, yana mai cewa jami'ar na da hangen nesa na kafa ɗaya daga cikin manyan jami'o'i masu zaman kansu masu nagarta a Najeriya, tare da bincike, koyarwa mai inganci da ɗabi'u na gari. Thank you very much. Coming here to see us. We are highly blessed. We highly appreciate this visit. And by your deciding to come and visit our university, it is strengthening us, it is telling us that we are on the right course. And we pray for you, and we pray that God will give you long life so that you continue to hold the lantern, lighten the path for us to follow. It has been our dream to rekindle, to rejuvenate the culture of the university system. In fact, the first thing we did was to try to create, a new culture of seminars, symposia, debates. We even named our auditorium after Dr. Yusuf Amuda. Shi ma shugaban jami'ar Farfesa Yusuf Amuda Yahaya ya ce kalaman Farfesa Jega na ƙara ƙarfafa gwiwar jami'ar domin ci gaba da bin tsarin inganci a fannin koyarwa da gudanarwa. A nasa ɓangaren, Farfesa Attahiru Jega ya yaba da tsare-tsaren jami'ar, gine-gine da yanayin da ya gani. Ya ce jami'ar ta bambanta da wasu jami'o'i masu zaman kansu saboda ba ta mayar da hankali ga riban da za ta samu kawai ba. Ya yaba da inganci da kuma gudunmawar da take bayarwa ga ci gaban ƙasa. Bayan kammala taron, an zagaya da Farfesa Jega zuwa wasu muhimman cibiyoyi, ciki har da cibiyar binciken magungunan gargajiya, wacce ya bayyana a matsayin muhimmin mataki a ci gaban binciken kimiyya a Najeriya. Har wa yau, Farfesa Jega ya ziyarci cibiyar kirkire-kirkire da kuma yabawa cibiyar yada labarai ta Anas Armayau Anas, ya kuma kai ziyara gidan talabijin mai zaman kansa na jami'ar inda aka gudanar da hira da shi. A ƙarshen ziyarar, Farfesa Jega ya shawarci jami'ar da ta ci gaba da kare matsayinta, tare da tabbatar da cewa ɗalibanta da suka kammala karatu suna da ilimi mai amfani, ƙwarewa da cancanta. And I'm very delighted to come here and see what the proprietor and pro-chancellor has done in terms of very wise investment for a new and very, very potentially excellent center of learning here in northern Nigeria and based in Gombe. So I have nothing but commendation for what I have seen. I have seen the passion, I have seen the zeal, and I have seen the investment in infrastructure and facilities. And it's amazing that somewhere in the north and here in Gombe, that this kind of investment in education has been made. And the facilities I have seen, and even the kind of students that I have seen, with not only passion for academic activities, but also using to the maximum the what we call extracurricular activities, is frankly very, very impressive. Daga ƙarshe, an ƙarƙare da ɗaukar hotuna da fatan ci gaba da inganta harkar ilmi a Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan. Ahmad Abubakar Usman, Barewa Radio.